sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da 25 gajeren zango. Michael Kudison. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkamu da arzikin sake saduwa a cikin wani shirinmu na ranar Litinin, kakan labaran duniya. A Najeriya, 'yan bindiga sun kashe 'yan sa kai 13 da jami'an tsaro 11 jihar Zamfara. Gwamnatin Mali ta kama wasu jami'an soji sama da 20 da take zargi da yunkurin juyin mulki. Hararen Isra'ila sun yi sanadin mutuwar 'yan jaridar tashar talabijin Al Jazeera 5 duk da yadda kasashen duniya suka matsa mata lamba akan kawo ƙarshen wahalhalun al'ummar Gaza. Ga labaran daki-daki. 'Yan ta'adda a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya sun kaddamar da hari a garin Adabka na karamar hukumar Bukuyum, inda suka kashe jami'an tsaro 13 da kuma 'yan sa kai 11. Wannan dai ba shine karin farko da 'yan ta'addar suka fara kai hari ƙauyen ba, to sai dai a wannan lokacin harin yayi munin da ya ajalin jami'an tsaro sama da 20. Guda daga cikin al'ummar yankin da ya buƙaci a sake sunansa ya shaida wa RFI Hausa cewa har yanzu 'yan ta'addar sun hana a kwaso garwakin mutanen da suka kashe. A gidan akwai wanda da ƙane ne da shi wan suka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya an kashe cikin adabka wan. A mutanen guda 7 ne suka ɗauka su barayin. To jami'an tsaronmu na cikin adabka sai suka je zuwa taron barayin don a amso waɗannan mutanen. To bayan karɓi mutanen ne sai suka yi musu kwantan ɓauna, sai suka yi musu ambush. Tare da jami'an tsaro da mutanen da aka ce mutane na garin Adabka ne, amma abin ya faru ƙauyen Adabka, wani gari da ake ce ma Fasagora. Garin Fasagora ne aka yi suka yi kwanta ma jami'an tsaro suka halaka su, kuma yanzu ga wajen suna can ma an je da zuwa doko su sun ka hana a doki su maharan. Wani kenan daga garin Adabka jihar Zamfara da bai so a bayyana sunansa. Jami'an hukumar yaki da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa a jihar Lagos da ke Najeriya sun kama wasu mutane 93 da ake zargi da aikata zamba ta yanar gizo a Abeokuta ta jihar Ogun. Rahotanni sun ce a jihar Lahadi ne jami'an hukumar ta FCC suka kai samami wani otal mai suna Green Legacy Hotel da ke cikin harabar ɗakin karatu na Olusegun Obasanjo a Abeokuta. Wani hoton bidiyo da ya karaɗe shafukan dandalin sadarwar zamani ya nuna yadda waɗanda suka sauka a otal ɗin suke ta arcewa bayan da suka ji ƙarar bindiga. Daga Najeriya sai kuma Mali, inda mahukunta suka kama sojoji kusan 30 cikinsu har da mai mukamin janar bisa zarginsu da yunkurin juyin mulki. Wasu majiyoyi daga fadar shugaban sojin kasar Assimi Goïta sun ce an fara gudanar da kamen tun kwanaki 3 da suka gabata. Ga rahoton Rukayya Bakabara. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito cewa gwamnatin ta samu labarin yadda sojojin ke shirin kaddamar da juyin mulki, matakin da ya sanya ta yi gaggawar bayar da umarnin kama su da kuma sakaya su. Rahotanni sun ce cikin waɗanda aka kama har da Janar Abbas Dambele, tsohon gwamnan lardin tsakiyar Mopti, kuma guda daga cikin manyan sojojin ƙasar da ake girmamawa. Guda daga cikin na kusa da janar ɗin sojan sun tabbatar da kaman, inda suka ce tun kafin wayewar gari sojoji suka kewaye gidansa da ke wajen birnin Bamako, kuma ba tare da wani bayani ba suka wuce da shi. A ranar 18 ga watan Agustan 2020 aka fara gudanar da juyin mulki na baya-bayan nan a Mali, lokacin da sojoji suka kifar da gwamnatin Ibrahim Boubacar Keita. Baya ga wannan kuma sai watan Mayun 2021 lokacin da Assimi Goïta ya yi wa sojojin da ke jan ragamar kasar juyin mulki tare da karbe iko. Tun wancan lokaci kuma an samu bayanai da ke alamta shirin juyin mulki, amma dai babu wanda ya yi nasara. Rundunar sojin Nijar ta bayyana cewa a cikin makon jiya ne ta ceto bakin haure kusan 50 da suka makale a Sahara kusa da iyakar Libya lokacin da suke kokarin tsallakawa a Turai. Shamsiya Haruna ta hada mana rahoto akai. Rundunar ta ce daga cikin mutum 44 da suka kunshi mata 4 sun makale a tsakiyar Sahara tsawon sa'o'i 24 bayan da motar da ke dauke da su ta lalace lokacin da suke tsaka da tafiya. Gwamman 'yanci ranar da suka bazama neman ruwan sha da abinci a cikinsu sun shiga tsaka mai wuya yayin da tsananin kishirwa ya addabe su. Sanarwar rundunar ta ce har yanzu ba a kai ga gano asalin kasashen 'yanci ranin ba, amma dai tuna aka mika su Madama, wani gari da ke kan iyakar Nijar din da Libya, inda suke karbar kulawar lafiya da kuma abinci. Dubban 'yanci ranar da suka fito daga yammacin Afirka na amfani da hanyoyin waɗannan ƙasashe biyu, musamman arewacin Nijar, domin tsallakawa tekun Mediterranean da zai kai su ga shiga nahiyar Turai. Da dama kishirwa ke kashe su akan hanya, musamman idan suka fada hannun masu safarar mutane.
waɗanda ke yasar da su a tsakiyar Sahara. To sai kuma jamhuriyar Kamaru inda kokarin haɗin kai tsakanin 'yan adawa gabanin zaben shugaban ƙasa da ke tafi a ranar 12 ga watan Oktoba mai zuwa ta gamu da cikas bayan da suka shafe tsawon kwanaki 3 suna tattaunawa a birnin Yaounde amma suka gaza cimma matsaya game da ɗan takarar da zai wakilce su. Taron wanda ya samu halartar manyan masu ruwa da tsaki a fagen siyasa an gudanar da shi ne da zummar samar da ɗan takara ɗaya tilo wanda zai kalubalanci shugaba Paul Biya mai shekaru 92 a zaɓe mai zuwa. Bayan jerin tattaunawa ba halatta taron da ya ba samu sun fitar da ɗan takara ba, to sai dai sun amince da wani taro makamancin wannan a birnin Boya nan gaba. Kotu a Chadi ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari akan Success Masara, jagoran 'yan adawar ƙasar, yayin da kotun ta yanke irin wannan hukunci akan wasu mutane 64 waɗanda ta ce ta same su da laifi wajen tayar da rikicin kabilanci a Mandakawo da ke kudancin ƙasar. To sai dai ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare Success Masara a wannan lamari, Maître Francis Kajilemanye, ya yitar da wannan hukuncin. Notre client vient donc de faire l'objet d'une ignominie. Wannan hukuncin da aka yanke wa wanda muke karewa abin kunya ne da kuma tozartawa. An yanke masa hukuncin ɗauri tare da wasu mutane amma ba tare da an gabatar da hujjojin da ke gabatar da cewa sun aikata wasu laifuffuka ba. Wannan na nuni da cewa muna rayuwa ne a wani yanayi da wasu ke amfani da shari'a don cimma muradunsu na siyasa. Wannan abin takaici ne ga ƙasa kamar tamu. Za mu yi amfani da duk hanyoyin da suka dace don tabbatar da 'yancin wanda muke karewa. An zalunce shi ne da sunan shari'a, kuma kulba dade waɗanda suka aikata hakan za su haɗu da nasu hukuncin. Watan fassarar kalaman lauyan Success Masara kenan Maître Francis Kajilembayi. Hukumomin lafiya a Sudan sun tabbatar da mutuwar mutum 63 sakamakon tsananin yunwa cikin mako guda, cikin su har da mata da ƙananan yara a yankin alfashir da ke fuskantar ƙawanya. Ga rahoton Shamsiya Haruna. To sai a gafarci mu ga rahoton Shamsiya Haruna akan watan, to wannan rahoton ba zai samu zuwa ba. To bayan kasashe sun tafka muhawara a taron gaggawa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira don tattaunawa kan mamayar da Isra'ila ke ci gaba da yi a Gaza, wani yunkurin kasar ta na kwace iko da yankin dungurungun, ko da ke Netanyahu ya bayyana cewa kasar tashi ba ta da wannan nufi face baiwa kanta kariya. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a Wannan zaman muhawara da aka shafe tsawon rana ana yi jiya Lahadi ya bayyana mummunar illar da sabon yunkurin na Isra'ila ke da shi ga Falasinawa fiye da miliyan 2 da ke rayuwa a Gaza, inda ɗimbin ƙasashe suka goyi bayan matsa lamba ga Isra'ila daidai lokacin da sojinta ke wani sabon sumami ta ƙasa a yankin. Zaman, wanda tun farko ƙasashen Faransa, Birtaniya da kuma Slovenia suka buƙace shi, tun gabanin fara shi Sakatare Janar na Majalisar Antonio Guterres ya bayyana fargabar ƙudurin na Isra'ila ya sake jefa ɗimbin Falastinawa a kakanikaye har ma da sauran fursunonin da ke tsare a hannun Hamas. Sai dai daidai lokacin da ake wannan zama can a birnin New York na Amurka, cike da fargabar Washington ta hau kujerar naki kan wannan kuduri, la'akari da cikakken goyon bayan da Trump ke ci gaba da baiwa Isra'ila. Benjamin Netanyahu a wani taron manema labarai da ya kira ya bayyana cewa kasar ta shifa sam ba ta da nufin kwace iko da Gaza. Jim kaɗan bayan taron manema labaran na Netanyahu ne kuma Hamas ta fitar da wata sanarwa da ke kakkausar suka ga kalaman nasa tare da bayyana shi a matsayin ɗirkeken makaryaci. Tashar talabijin ta Al Jazeera ta ce Isra'ila ta kashe wasu 'yan jaridar ta 5 a asibitin Al-Shifa da ke zirin Gaza a jiya Lahadi. A cikin wata sanarwa, Al Jazeera ta ce Isra'ila ta kashe wakilanta Anas Al-Sharif da Muhammad Kreike tare da masu ɗaukar hoto Ibrahim Zahir, Muhammad Nufal da Muhammad Aliwa, waɗanda suka yi shahada a yayin da jirgi mara matuki na Isra'ila ya kai musu farmaki a lokacin da suke cikin wata rumfa a kusa da babbar kofar shiga asibitin. Jim kaɗan bayan harin ta sakon Telegram, rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da kaiwa Anas Al-Sharif hari, tana mai cewa yana aiki ne a matsayin jagoran wani bangare na kungiyar Hamas. To labaran kenan suka zo muku daga nan sashen Hausa na Radio France International.
ta yanzu lokacin labarin wasanni. Umar Sani ya shigo, barka da zuwa mul. To Michael sannu da kokari a gaishe ka da aiki. To Michael, Crystal Palace ta lashe kofin Community Shield bayan doke Liverpool da ci 3-2 a bugun penalty a jiya Lahadi a wasan da suka buga a Wembley. To an dai shafe mintoci sama da 90 da doriya, wato ana ci 2-2 kenan, abin da yasa aka je bugun daga kai sai mai tsaron gida ko ba haka ba. To yan wasan Liverpool kin dai a bugun kai, wato a bugun daga kai sai mai tsaron gida ba su yi nasarar zura kwallaye ba, kamar su Mahmoud Salah da Mark Allister da kuma Elliot, dukansu sun ba su zura kwallaye su ba. Rana ta ɓace ma jarumai kenan. To kage duk dama haka yana faruwa. To abin da yasa ita wato Palace din ta yi amfani da damar ta hanyar kaftin ginta wajen jefa kwallon da ya bata nasara a wannan wasan da aka buga. To da wannan Crystal Palace kenan ta lashe kofi na biyu mafi girma a cikin wata 3 bayan wanda ta lashe a watan Mayu da ya gabata. Kofin FA kenan. Sosai ma. To dan wasan Liverpool Mahmoud Salah, wanda dan asalin kasar Masar ne, ya ja hankalin hukumar kungiyar kwallon kafa ta tarayyar Turai UEFA kan kisan fitaccen dan wasan kwallon kafar Falastinu, kasan wato Suleiman Al-Ubaid, Pelen Falastinu kenan. Sosai ma suna kiran shi da Pelen Falastinu. To a wani harin da sojoji Isra'ila suka kai a zirin Gaza. To kaftin kin Liverpool yayi wannan kiran ne a wani sako da ya wallafa a shafin sa na X ranar Asabar da ta wuce. Kuma ba wannan ne karan farko da Sala ke ɗaukar magana a fagen tamola domin ya yi bayani game da rikici Isra'ila da Hamas, ko kuma rikici da shafi wato Larabawa. To sama da mutum miliyan 15 suka kalli wannan sakon da Sala ya wallafa, alhali yana da mabiya sama da miliyan 20 a shafukan sana sada zumunta. Kusan kowa ya kalla kenan. Sosai ma ka san cewa ya kamata hukumar kwallon Turai ta faɗi ainihin abin da ya sa ina ya mutu, menene kuma dalilin yawa. To wannan ya sa wato su shugabannin kungiyar ta UEFA, hukumar UEFA, sun kaɗu matuƙa jin yadda jama'a suka yi ta aike sakonni na alhini kan kisan wannan dan wasan. Idan lokaci ba mu za mu leƙa a gasar da ake buga ta Shan na 'yan wasan da ke taka leda a Afirka kenan a gida, inda wato Tanzania ta ɗauke Madagascar da ci 2-0, sai Kenya ta ɗauke Morocco da ci ɗaya mai ban haushi. Kasan ha Morocco fa ba kuma Allah samu ci a wannan ta ba da mamaki. Mana watan ga ta kware wajen gudun ya da kanin wani sai kuma gashi ta nuna kwarewa. Ita ma Angola ta ɗauke Zambia a wasan da suka buga a jiya. To mun gode kwarai da gaske Umar Sani. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta sanar da kwace kamfanonin haƙo zinari na ƙasashen ƙetare tare da mayar da su ƙarƙashin kulawarta a cikin wani ƙuduri da shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Chani ya sanya wa hannu a ƙarshen mako. Haka ma gwamnatin ta hana fitar da ma'adinan ƙarƙashin ƙasa zuwa waje ba tare da izini ba. To akan wannan Umar Sani ya tattauna da Aisami Ciroma Muhammadu na ƙungiyar farar hula ta Rotab mai sanya ido kan ma'adinai a jamhuriyar Nijar. Ga kuma yadda zantawarsu ta gudana. Aka duba shi mataki ne wanda yake yana da kyawu, misali tunda mataki ne wanda zai ba gwamnati dama ta san abin da ake ciki, kuma ta samu duba akan yayin da kamfanin yake tahiya da yanda aikin ke tahiya, da kuma ta samu dama ta kawo gyara a cikin aikin ga yanda aikin zai amfana 'yan ƙasa kuma ya amfani jama'a ƙasa. Idan an tsaya tsayin daka an ɗauki matakai na gari wanda za su sa a cimma wannan buri wanda gwamnati ta samu gaba. Kenan abu ne wanda in aka tsaya aka aiwatar da shi da kyawu, in aka ɗauki buri na gari, abu ne wanda yake yana da kyawu a tafiyar da wannan aiki a ƙarƙashin iko ko kuma a ƙarƙashin kula ta musamman ta gwamnati. To akwai waɗanda ke cewa yaya gwamnati za ta aiwatar da wannan tsarin alhali kamfanin da ake zance ta maido shi ƙarƙashin ikonta, akwai
akwai hannun jarin kasashen ƙetare irin su Australia. Ya hakan za ya faru kenan? A mataki na doka kenan gwamnatin za ta mayar musu da hannun jarin su ne. Idan gwamnati ya maido kamfani a ƙarƙashin shi, duk wani wanda ke da hannun jari a ciki za a mayar masa da hannun jarin shi, kuma duk wani alhakin shi wanda ke da kowa a cikin kamfani a dokance za a mayar masa da abun shi. To gwamnatin ta ce kuma a wani kuduri da ta ɗauki matakai na haramta fitar da duwatsu masu daraja. Waɗanne duwatsu ne shin gwamnati take zance a kai? Kamar ire-iren duwatsu wanda suke faɗowa daga wata duniya ta Marsi, ko kuma wasu duwatsu wanda suke da amfani, tunda kun san akwai duwatsu kala-kala waɗanda ke da kwai, bayan ma wani ƙarfen uranium da sauransu. In kuka diba akwai irin duwatsun nan wanda suke faɗowa daga duniyar sararin samaniya. Shi wannan ni ina ta ma dai ya samu nasaba ne da wannan dutse na wanda ya fito daga duniyar Marsi, wanda ya faɗo a ƙasar Niger, wanda Amurka suka ɗauka suka je suka saida. Tunda kun ga abu ne wanda aka yi ba tare da ma gwamnati tana da labari ba, suka je suka saida. Ire-iren wannan duwatsun ire-iren su ne waɗanda gwamnati ta hana fitar da su. To sai dai ta ce ta ɗaga kafa ga wasu idan suka shiga da bukatar hakan. Ko mi matakin yake nufi? Mataki na nufi kenan duk wanda ke so ya fitar da irin wannan duwatsuna kenan sai ya zo gwamnati ta ba shi izini tukun. Kamar ga da mutane suna zuwa suna da irin wannan duwatsuna ne cikin daji ko kuma cikin jihohi haka inda ake iya samun su. In mutum ya samu wannan dutse, wasu sai ya zo ya fita da shi, wani kuma ya zo ya ma gwamnati labari. A yanzu abin da matakin yake nufi sai an ba da izini ne za a yin wannan neman wannan dutse da fitar da shi. To a ƙarshe Ciroma, yaya wannan abu zai amfana ga talakawan Nijar? To, abin yana amfana ga talakawan Nijar idan an tsaya an bi abin sau da kawa. Na farko abin da muke gani shine cewa duwatsunan nan ko kuma a ba da labari takamaimai game da abin da ake ciki. Ya zamanto 'yan ƙasa suna da labari ga abin da aka samu, kuma ga inda ake so a sa abin da aka samu. Sannan kuma na biyu ana iya kuma a ƙara ba 'yan ƙasa dama, 'yan ƙasar na Nijar da kansu su shiga a cikin wannan aiki na neman wannan duwatsu ko kuma aiki na ƙwararrun ma'adanan ƙasa, game da cewa su da kansu a Nijar ana iya samun mutane wanda suke iya wannan aiki. Idan gwamnati ya kama musu, ya ba su dama 'yan ƙasa su yi wannan aiki, kuma gwamnati ya ƙara kama musu a wajen sayar da wannan duwatsunan ma. Tunda duwatsuna ne wani lokaci wanda mutum in ya tafi zai saidawa da kanshi, akwai 'yan matsaloli, amma in gwamnati ta shiga gaba ta kama, kenan za a samu alheri da yawa a cikin wannan aiki. To mun gode Ciroma da wannan dama da ka bamu. To madalla, na gode ni ba. RFI. To yanzu kuma sai shirinmu na gaba. Mai sauraro barkamu da warhaka, Kamin Sallah nake farin ciki sake kasancewa da kai a cikin wannan shiri na duniyar wasanni daga sashen Hausa na Radio France International RFI. Shirin a wannan lokacin zai duba ne kan yadda wasanni ke daukar hankalin matasa a irin wannan lokaci na hutun makaranta a jamhuriyar Nijar. Kwallon kafa wasan matasa. Ba faɗa bane ba, wasa ne. A duk lokacin da aka yi dogon hutu na 'yan makaranta a jamhuriyar Nijar wanda ke farawa daga watan Yuli zuwa watan Satumba, irin wannan lokaci na zama wata babbar dama ga masu kula da bangaren wasanni iri daban-daban don suna samun ɗimbin matasa da ke nuna sha'awarsu a bangaren wasanni. Domin karfafawa matasan gwiwa wajen fafatawa a bangaren wasanni daban-daban, masu hannu da shuni na saka kofuna a wasanni iri daban-daban kamar ƙwallon ƙafa, ƙwallon hannu, ƙwallon kwando, ƙwallon raga da dai sauransu, inda kusan kowane fili ke cikan kwari da 'yan wasa da ma masu kallo. Akabil Lamil, shugaban kungiyar matasa ne da ke shirya wasan ƙwallon kafa a birnin da Magaram, ya shaida mana abin da suke sanyawa a gaba a irin wannan lokaci na hutu. A bakar sauran zaka gani sahe da murce ma ake bado, sabanin a baya da la'asar ake yi. Yanzu ma kaga cikin ruwa ne kuma an yi tabala. Zumunci ne muke so mu karfa a ciki, wannan ya san wannan hallo, saboda shi kan shi cigaba, saboda in ka diba kai tsaye ko nasara ko espoir ko wani kubna wannan ekip national, muna da yara wanda daga da Magaram suka tafi, kuma daga cikin wanga wasannin da muka karewa shi muke matsa bayan zaman lahiya, shine mu burin mu wannan, dan yara su zama wani abu a gaba, kuma mu haɗa kansu mu zaman lahiya, saboda akwai ba wanda ban mu da a cikin nan gari, gabas da yamma, gusum da arewa, babu wanda babu. A tsaye yanzu da nake mazance, gobe in muka ce ekip 74 ta hutu tana samu na wuri-wuri, kenan ka abu ya faga kuma yadda muke so, kuma shine muke samu a kullum. Mu fatan mu ga yara, ga wakilansu, idan aka irin wani haɗuwa a dinga nuna sada zumunta ce ta zo, ba wai haɗa ba ne ba.
wakilansu kuma muna galgadinsu da su bi bayan su da abin da muke hudu musu wajen tattauna da muke na sako na azamna lahiya a yi balo lahiya dukanmu 'yan shaha guda ne. Waɗannan wasanni dai na ɗaukar hankalin matasa sosai kamar yadda coach Ibrahim Habu Mamman Salisu mai horar da wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta matasa ya shaida mana. Kamar wasa ne na mai suna na nishadi balo. A yanzu shi ne yake mana perimeter ne mu rage wasu abubuwan shi yasa kowa da kowa yake wadawa tunda babu ekwal an taso daga makaranta da ita shine muke profite muke ɗan rage wasu abubuwan. Kayan a yi tirage sai an zo an yi reunion komi da komi an yi kaza da kaza ba so wada rikici duka kayan ma mu zo duka juwar sun sani mu an wadi mana mu in mun zo tare mu ma mu wadi ma juwar kenan kayan mu zo kowa sani rikici dama yawanci supporters su ne suke kawo shi kenan juwar dama kai an tanke entrainer da kai daga rikici ya tashi tattara juwar in ka kake a guri guda kenan tsakanin supporters can ba wanda zai iya metrizan sai Allah kawai. To ko me ke sa masu hannu da shuni saka irin waɗannan gasa? Ga ƙarin hasken da magaji minista wakilin Alhaji Nasir da ya saka kofi ya mana. Albarkacin hutu na 'yan makaranta a fuskar jihar da magana a bangaren wasanni na ƙwallon ƙafa a wannan karan ma babban jagora na PDG Alhaji Nasir Ibrahim ya sama matasan birnin da magaran kofi a bangaren wasan kwallon kawa wanda wannan shine karo na biyu a bangaren wasan bul kuma wannan shine karo na farko. Wannan kofin ku an sa shi ne kuma an mashi lakanin zaman lafiya da haɗin kai na matasa saboda kuma a zakulo a cikin matasa wanda za su ga tutar jihar da magaran a bangaren wannan wasanni guda biyu. To wannan wasanni kamar da muka ce na hutu ne na 'yan makaranta wanda ƙungiyoyi guda 16 ne wanda suka hutu a cikin arandisuma guda 4. Kusan a kowane fanni na wasa ana ganin tururuwan matasa ba wai ƙwallon kafa ba kaɗai. Mustapha Sidi mai horar da 'yan wasan ƙwallon kwando ne a Zindar ya kuma yi mana tsokaci a kai. Muna da santir na basketball a cikin garin da magaram a El Akadi. To a nan muke samu ɗauki yara mu dinga koya musu basket. Kuma wanda suka koya a cikin wannan yanayin na ba alkol to muna tsara kamar algasa haka ba kamar yaran da suka dan kware kadan muke sa musu kamar wani kofi su yi wasa cikin annashuwa a ya kare. Kwanan baya basket ta so ta mutu a da magaran kuna ganin irin wannan lokaci na hutu zai sa ta dan hulhudu sosai ma kwarai ma saboda wannan lokacin na hutu yara ba karatu suke ba da zaman gidan nan muke tattaro su mu kawo su yana kare ma wani harkokin asije shiga harkar banza gaskiya yana kamawa inda an samu a ce a bunƙasa wannan al'amarin ya zamanto cikin garin nan duk wani wasanni na motsa jiki ana son in son samu ne yara su dinka yi shi saboda ai kun ga amfani ga shi kwarai ma a yanda muke gani ga turawa inda suke haɓaka su zama gwanne a dinka sayan su. A cikin irin wannan hutawa ana samun wanda suka iya lalle sosai ma tunda abin da muke koyawa da muke yi yaro ne za mu ɗauka tun bai iya taɓa balan ba ga yanda zai hayya kai inda zai dinka yi da kanshi. Ba wai matasa maza kawai ke shiga irin waɗannan wasanni ba domin su ma mata sun ce ba za a bar su a baya ba. Laila Habibu Abdurrahman Jallo mata mun kai mu 4 ne a cikin maza sun yi 20 to ba mutane suna cewa ke mata bai kamata ba amma mu mun gani ke mu ma mata dole ne mun kama mu yi abin da yake so a wanga lokacin na bakiske tunda ba za mu iya samu kamar lokacin ma ba maɗe bane ba na wasan tunda kun ga lokacin ba kansa ba karatu kowa ba komai ba abin da mutum yake yana wannan lokacin da mu bata shi a zaman gida wanda mun zo mu ga a cikin lokacin ma karatu ma tunda karatun mu da saye ne kaɗai in maraice ta yi muna fitawa ko ta maraice mu zaki buga a sati so 7 muna ta yi a kullum ko ta da maraice mu je mu yi wasa in yaso in dare mu ɗauka mu koma mu ɗauki karatun mu yana kun gani ma a cikin lokacin karatu ma muna yi bulantana lokacin hutu kuma muna yi saye da maraice tunda muna so mu ma zamanto a ce garin mu shi ma ya hau sama duk yawanci a can yan masu yin azo a ganin ma duka yan nan garin ne a buri na akan basket in zamanto yar wasa wanda ta azo a gani shine buri na a basket da harin da nake yin shi tunda yana karma ne ban taɓa sawa na abin a kana amma yanzu da yake na girma ina so ne in yi wasa in fito ni ma a zamanto a ce ni kaɗai ce a garinmu ni ma ga nan na fito 'yan ƙasa 'yan Nijar ce har in je wata ƙasa ba in buga. Shi ma ɓangaren ƙwallon hannu na samun nashi ta gomashin a irin wannan lokaci domin a cewar shugaban ƙungiyar Mustapha Lawal Abdu suna samun cikowar 'yan wasa. To gaskiya abin ya ƙara samun buɗi a cikin vakansikin tun da kun ga vakansi ne sabidir muna da duk waɗanda suke wani
jaha ko wani departement ko wani region na 'yan zandar da suke taya karatu suna dawowa don kunga wannan yana sa muna samun 'yan wasa da yawa kuma hallo mu ma bangaren namu mun yi initiate mun yi demand muka bi wajen faran duka muka basu wajen uwayensu don uwayen su gane mu wani irin shugabanni ne kuma yaya muke yana ba yara yana ba uwaye confiance yana sa uwaye su gamsu da abubuwan da muke nan gayi don duk wannan yana sa da vacancy ne kenan babu wani karatu da ake yi musamman haka yana sa vraiment wurin ya cika. Kuna da yanzu 'yan wasa misalin nawa? Yanzu dai muna da 'yan wasa da yake kai wajen 44 haka maza da mata. Yanzu ya kaga wannan hutawa tana karfafa gwiwa ga ku masu horaswa kuma tana iya haɓaka wasan sosai ma. Uwayen yara ma da suke hitowa muna invitan su zo su gani su zo su ga abin da ake yi na ga musu wadda su kuma suna ba mu haɗin gwiwa sosai. To kafin mu kai ga jan labulen shirin bari mu yada zango a filin wasan ƙwallon raga ga kuma tsokacin da Agali Muhammad mai horar da 'yan wasan ya mana. Lokacin ga na hutu na vacance a gurin mu lokaci ne na aiki tunda yanzu haka muna da kwamfala wajen 3 da zamu na kuma duka national ne akwai na beach volley akwai na volleyball indoor da shi da wannan kuma akwai na beach volley kuma championnat squad shi ma a wanga lokaci duka yawanci zan ce 'yan kwallon mu muna tare da su akwai mata akwai maza kuma muna ba da kokari don yadda muka saba mun huta mu kare jiha wannan muna ba da kokarin mu iyayen mu za mu yi kokari mu ga mun kare kambun da gare mu insha Allah. Masana wasanni na yabawa da dafifin da matasa ke yi a filaye a yayin da su kuma masu kungiyoyi ke zuwa don zaben sabbin jini a irin waɗannan wasanni. Mabiyan kana ta shauki sai ta zuga ka kai bayaki yan ku ta ce ka kai ta huci